Welcome back to Hatnos channel. Barkanku da zuwa tashin Hatnos. Yau muna ɗauke da darasi wanda za mu koya daga Hatnos. Kar a manta a yi ƙoƙarin shiga class ɗinmu na WhatsApp domin yaƙi da wannan abin da ke damin mu. Learn with Hatnos. Learn with Hatnos. Za mu koyar da Engausa ma'ana English da kuma Turanci. Yadda kalmomi suke cikin jumla da Turanci da kuma yadda suke a cikin jumla a Hausa da kuma ma'anansu don mu gyara harshenmu. Number 1, mun zaƙulo muku ɗingishi. Ɗingishi kalma ce ta Hausa, shi yasa muka sa under Hausa ko a ƙarshen Hausa muka ce ɗingishi. Ɗingishi tana nufin da kalmar Turanci muna nufin ɗingishi clumsily. Clumsily ita ce ɗingishi. Clumsily ita ce ɗingishi. Yaya take a cikin jumla? Ita ce kamar haka. He walked clumsily. He walked clumsily. Walked saboda ya riga da ya yi. Abu ne idan ta zo wanda ta gabata at the past za mu ce walked. Za ta zo da ed a ƙarshe. So he walked clumsily. Ana nufin ya yi tafiya a ɗingishe. Maimakon in ce ya tafiya a ɗingishi sai na canza sai na ce a ɗingishe. Nawa duk ma'anar ɗaya ne ko? Ya yi tafiya a ɗingishe. He walked clumsily. Number 2, rarrafe. Rarrafe. Rarrafe kalma ce ta Hausa. Rarrafe. Rarrafe da Turanci English tana nufin crawl. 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 A cikin jumla jariri yana rarrafe. Shi yasa muka underline rarrafe. Jariri yana rarrafe. Ma'ana da Turanci the baby is crawling. Baby shine jariri. The baby is crawling. Ma'ana jariri yana rarrafe. The baby is crawling. Kalma ta uku ita ce makirci wanda kowa ya santa. Menene ake nufi da makirci da Turanci? A nan na zaƙulo kalmomi guda uku wanda duk suna iya bada makirci. Ma'anan makirci ya danganta da yanayin da ta zo. Plot. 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 Scheme. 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 Conspiracy. Conspiracy. Makirci idan ka ce plot ko ka ce scheme ko kuma ka ce conspiracy. A cikin jumla kuwa tana nufin they planned a scheme against him. They planned a scheme. Na ɗauko scheme. Maimakon ɗauko plot ko conspiracy sai na zaƙulo scheme. Ma'ana duk ɗaya ne ko kamar da muka furta. They planned a scheme against him. Me aka yake nufi da Hausa shine sun shirya makirci a kansa. Sun shirya makirci a kansa. Shine they planned a scheme against him. Kar a manta following ɗinmu a danna mana subscribe, a yi like, a share, a yi comment domin samu shiga class ɗinmu na WhatsApp. Ga number kamar haka sai a ɗauka a shiga. Assalamu alaikum.